Zaɓe a gida-gida ba ma san tsintsiya, mai san a yi tsintsiya ba zan ƙara kula shi ba. Assalamu alaikum mutan Kano, musamman ma dai masoya Abba gida-gida, wato ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano. Ina ta ɗokacin masoyan Kwankwasiya murnar lashe zaben Abba gida-gida da ya yi na hayewa kujerar gwamnan Kano. Ya buge ɗan takarar shi wato Nasiru Yusuf Gawuna. Saboda haka yanzu maganar mu da muke faɗa ta tabbata, 'yan Gawuna kuma sai a je gefe. Idan kuka za a yi kuka, idan ma dai ne za a yi, mu kuma ga muna celebration, muna murna domin kuwa ɗan takarar mu Abba Kabir Yusuf ya ci zaben nan. Allah ya sa ya mana ayyukan alkhairi kamar yadda muke sa yi tukunna. Allah sa ya shekara 8. Saboda haka masoya Abba gida-gida, domin soyayya ku da Abba gida-gida, ku taimaka ku danna subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa nima ina ɗaya daga cikin ku supporters ɗin Abba Kabir Yusuf. Na gode.